ke kadai ce gindiya yanayi da sarauniya kin wuce kan ki zama tamkar idaniya zuciya ta ce har da ki bar da zan haukace da kari ko ne zan sanadin ki da wake na inda sanki yake ba zuwa ko da binkike wuya na ba wanki na zama dan aikin ki ne. Allah ya saka zero Allah za ka kwace ramai. Zinariya kamar kauna zaman aminiya zinariya musa ta da ni ke saurari na damu maganin zinariya. Thank you. Ya bane ba yadda nake ji ki zuciya ta bayan kai na bane ba yadda kyawun sa duk da na san dai ba lallai bane ba ya kuri ga ta sako na da kake na rufe